waƙar Lamido dogo na Oruma wasu ɗan kabawa kai dai Lamido suka kama ki kowa cikin waƙarka. Lamido ka ƙara jure haka shi ki dogo na Oruma. Komai ya yi tsanani sauƙi yana dawowa. Rike Allah kar ka damu da mai zagin. Kai dai baka cin mutuncin Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. Lamido ka ƙara juriya kai haƙuri. Komai tsanani sauƙi yana dawowa. Kai dai aiki ka zo ba saka ba. Allah kar ka damu da mai zagin ka. Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. Lamido ka ƙara juriya kai haƙuri. Komai tsanani sauƙi yana dawowa. Rike Allah kar ka damu da mai zagin ka. Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. Allah mabuwaye ka tsarkake zuciyata. Na yau bai dukkan ga kar da in gaggauta. Gaskiya. Bai dukkan Lamido jarumi mai kyauta. Sannan in yi fashin baki in alkinta. Akan mai dubin gurin mu mun yo wauta. Ya fahimci da Allah ka mai da yaro kaka. Lamido ka ƙara juriya Kai haƙuri Lamido. Rike Allah kar ka damu da mai zagin ka. Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. Al'umma ku fahimci zamanin nan yanzu. In adalci za ka yo sai ka gurzu. Gaskiya. Lamido Allahu ya rike tun ɗazu. Bale kai ma da za ka zo tun yanzu. Ba zai bara Allah ya kama mai da razazu. Gaskiya. Kawai sake da ilahu to ya yi hauka. Lamido ka ƙara juriya kai haƙuri. Komai tsanani sauƙi yana dawowa. Rike Allah kar ka damu da mai zagin ka. Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. Lamido ka share su rabu zai kama ma. Domin shi ya tsaya kake ta girma dama. Gaskiya. Tunda ka rike Allah ka bar su su jaye ma. Dama ba aiki ba sun ka zo ko dama. Zagin ka suke al'umma suna ta yaba ma. Har ma wasu sun ce suna bidar layin ka. Lamido ka ƙara juriya kai haƙuri. Komai tsanani sauƙi yana dawowa. Rike Allah kar ka damu da mai zagin ka. Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. Kai dai Lamido ci gaba da aikin ka talakawa na bayan ka. Wai yanzu a ce duk mai aikin alheri ba ku bukata dai. Duniya kenan. Wato kenan duk mai aikin alheri shi an ba a bukata shi aka musguna ba. Kadiba ka gani. Wasu na can turai kwancin su. Wasu na Abuja kwancin su. Yanzu a ce in kana taimako sai a sai ɗauki ƙahon zuƙa alaƙa ma. Wato sai a bika da sheri. Tunda ɗaya kana taimako. Lamido ci gaba da taimakon al'umma. Kunyi na ɗai, kunyi na biyu. Yanzu ko tallaka kai ne ya waye. Lamido ja zuga mu tafi. An sa 'yan komedi sun zo suna zagi nai. Kai har da mawaka an sa suna zagi nai. Gaskiya. Kai 'yan midiya ma an sa su yi zagi nai. To miye haka tun da ɓata tarbiya ne. Komai tsanani ko wuya ko ba na bari nai. Lamido wallaban barin layin ka. Lamido ka ƙara juriya kai haƙuri. Komai tsanani sauƙi yana dawowa. Rike Allah kar ka damu da mai zagin ka. Mu dai talakawa muna ganin kimar ka. In kana Lamido a ce da kai hauka. To kar ka sake kar ka bar shi jagoran. Gaskiya. Domin na shaide shi gaskiya a hakika. Shi dai aiki ya taho da alkhairinka.
labi ɗaya ta ka bani gun mai son ka lami ɗo da kaɗan kaɗan ya zamto kaka Lami ɗauka ƙara juriya kai haƙuri komai tsanani sauƙi yana dawowa rike Allah karka damu da mai zagin ka mu dai talakawa muna ganin kimar ka mu ba ma zagi ba za mu ci mutunci ba mu dai aiki mun ka zo mu yo ba gaba gaskiya duk mai killame da walla bai riba ba sannan na furta ba zai yi tasiri ba kuma ba mai iya karmu wanda ba Allah ba kuma Allah shi mun karke ba wani hauka Lami ɗauka ƙara juriya kai haƙuri komai tsanani sauƙi yana dawowa rike Allah karka damu da mai zagin ka mu dai talakawa muna ganin kimar ɗan kabawa na oruma na kayin baitin ga sarki na fulani ya sani na yi waƙar ga nauyi ya ɗauka a rayuwa bai gaba a kan lamiɗo sai dai a bar shi hakan ga mubaraka lamiɗo jinjina na gunga Nasir Aliyu mai watsa arnan gaba Lami ɗauka ƙara juriya kai haƙuri komai tsanani sauƙi yana dawowa rike Allah karka damu da mai zagin ka mu dai talakawa muna ganin kimar ka Lami ɗauka ƙara juriya kai haƙuri komai tsanani sauƙi yana dawowa rike Allah kar ka damu da mai zagin ka mu dai talakawa muna ganin kimar ka wannan haka suke dogo na uruma ja mu tayi kai da lami da sai dai Allah ka san esmuna ne ta kai da waka mutane su jiya dan ka bawa ka tawo aka baka bacin kowa ka bar su ogo masu kan je magi mu da mun san kora da lami bai baci ne inda ya sa halacci Lami ɗauka ƙara juriya kai haƙuri komai tsanani sauƙi yana dawowa gaskiya rike Allah karka damu da mai zagin ka mu dai talakawa muna ganin kimar ka mai saurare har wa yau dai kana tare da ni Mansur ɗan Kabawa ɗauke da waƙar Alhaji Ibrahim Lamido sanata wato sanata mai wakiltar Sokoto ta gabas sai wanda ya ɗauki nauyin waƙa sarkin Fulani Gwaranyo domin neman ƙarin bayani za ka iya tuntuɓar namba waya na kamar haka 081 32 30 64 19